Masu sauraro, yau ma ga mu ɗauke da ci gaban labarinku na ƙawar matata zan aura kashi na 9. Sai ku biyo mu. Washe gari Ni'ima ta kira ta faɗa mata magana fa ta girma, har an sa lokacin biki wata ɗaya, amma angon ya bar ƙasar ba zai dawo ba sai ana saura sati ɗaya biki. Ta yi Allah ya sanya alkhairi tare da cewa saura practicing 3 su gama exam. Suna gama za ta taho su fara shirye-shiryen biki. Ni'ima ta ci gaba da cusa soyayyar Jafar a zuciyarta. Shi kuma bai wani ƙoƙarin koyawa kansa son ta ba, kawai ya karɓe ta ne bisa tursasawar mahaifinsa, musamman Hajiya Fatsima da ta yi tsalle ta dire ta ce ba zai watsa mata ƙasa a ido ba. Da wani ido za ta kalli Hajiya Sahura ta ce ɗanta baya son ‘yarta. Wannan ya sa shi haƙuri daɗin daɗawa da roƙon da mai martaba ya yi masa na cewa kada ya bashi kunya, tunda yarinyar ta amsa shi ma ya haƙura, zai so ta a hankali tunda ba ta da matsala. Dole ya yarda da zaɓin na iyayensa, amma tunda ya tafi Cairo gurin ƙaninsa bai sake tunawa da ita ba, sai da ya ga saƙonta a WhatsApp voice ne a ƙasa ta rubuta masa, mijina buɗe ka ji abin da aminiyata ta ce min game da kai. Tana da hankali, ga ta da hangen nesa, ina son ta fiye da yadda nake son komai. Buɗewa ya fara saurara, jin sautin muryar sai da ya sa gabansa faɗuwa. Hakanan bai san dalili ba, ya ji ya kwaɗaitu da son ganin mamallakiyar wannan zazzakar muryar kuma ma'abociyar hankali. Ba tare da tunanin komai ba ya rubuta mata, to yayi, muryarta ta yi daɗi, Allah ya sa haka fuskarta take. Bata kawo komai ba, ta ce fuskarta ta fi muryarta daɗi, komanta mai kyau ne, kyau ya ƙare tun da aka halicci besti ɗina. Dariya ya ce, anya kuwa sai nake ga kamar bata fi ki ba. Da wannan ya yaudare ta, ta turo masa hoton da suka yi ita da Rafi'a, a kwance yake amma sai da ya miƙe zaune ya zuba mata idanu. Tana ta zuba murmushi, ‘yar siririyar wushiryarta sama da ƙasa ta ƙara wa kyakkyawar fuskarta kyau. Ga ta ‘yar duma-duma, ma'ana cubi, ko inanta a ciki kamar babu jijiya da ƙashi a jikinta. Duk da ba ta da jiki, amma ta wuce kace mata siririya, sumarta har goshinta. Ɗauke kansa ya mai da hankalinsa ga Ni'ima, sai kawai ya ringa ganin muninta, musamman da yake ita siririya ce, shi kuma Allah ya yi sa da son cubi. Star ɗin hoton ya daidai lokacin da Ni'ima ta ce, ka yi shiru sweet. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, ban tantance ba, turo min wanda take ita kaɗai, ke ma kike ke kaɗai. Sakaryar tura masa ta yi, bai jira me za ta ce ba, ya ɗauke su ta Gmail ɗinsa, ya kashe wifi ɗinsa, ya je ya yi wanka, ya dawo, ya buɗe abincinsa yana ci, yana kallon hoton. Kyawun ƙawar budurwar nasa yana burge shi, yana jin wani yanayi mai wuyar ganewa a ƙasan zuciyarsa. Tun daga wannan ranar Ni'ima ta samu kansa da ya fahimci ita ma ba ta da wani abin cewa idan ba labarin ƙawar ta ba. Sai yake biye mata sosai su yi hira, tana ba shi labarin Rafi'a don kar ta gane yana jin daɗin labarin. Wani lokacin yake gwasale ta, amma ba ta iya dainawa. Hakanan suka ringa tafiya da soyayyar, ita a haukanta so ne yasa yake biye mata, shi kuma son jin labarin ƙawarta yasa yake janta jikinsa. Ana saura sati 2 biki, Rafi'a ta dawo, suka shiga shirye-shirye da inviting ɗin ƙawaye. Wata rashin sa'a, tunda ta dawo Ni'ima ke son haɗa su ko a waya ne, amma ta ki karɓa, sai ta ce ai ba ta son ya san muryarta yanda zai yi saurin gane ta. So take ta bashi mamaki duk ranar da suka haɗu. To shi ma da kiɗan duniyar ƙasa da ƙasa ne, bai takura ba duk da ya so jin zazzakar muryar a kunnensa, amma ya haƙura yana saita sa'arsa ba tare da ya bari kowa ya fahimta ba. Amma bai zurfafa sosai ba, saboda shi ma yana tunanin yadda za a yi. Ana saura sati 1 bikin ya dawo, saboda ya kasa jurewa. Ya je takanas ya samu mai martaba, ya faɗa masa idan da hali a haƙura da aurensa da Ni'ima, zai kawo wacce yake so very soon. Kai tsaye mai martaba ya ce masa babu hali. Dole ya ɗauki 'yan ƙafafunsa ya tafi ɓangarensa, inda Muhsin ya zo ya same shi, ya dube shi ya ce, ya dai ango, me naga kamar baka da walwala. Kawai ɗaga kai sanin da Muhsin ya yi ba magana zai yi ba, ya sa shi cewa
wallahi wata baby ta ruɗa ni Prince Jafar, na rasa kuma ta inda zan fara. Kallon sai ya ce, ni ma halin da nake ciki kenan, gashi na ce da mai martaba a haƙura da auren nan, ya ce babu hali, wallahi in dai haka so yake, to an daɗe ana wahala a duniya. Ji nake kamar idan ban same ta ba, ba zan iya rayuwa ba, kai ni fa na san akwai ƙura a gaba, don wallahi ba aminta ba, ko twins ne sai na raba su, sai na auri kowace. Ɗagowa Muhsin ya da mamaki ya ce suwa, ba tare da tunanin komai ba ya ce Rafi'a da Ni'ima. Ni'ima ta kawo min tallar Rafi'a zuciyata, ta karɓe ta, ban taɓa jin son Ni'ima ba, amma son aminiyar ta Rafi'a yana neman zauta ni, gashi a yanzu ban isa motsawa ba, ko zan motsa sai na bari ita na sa ta daga ciki. Gumi ne ya karyo wa Muhsin ya ce, garin yaya hakan ta faru, kana so ina so, ya za a yi ki? Ɗauke shi ya yi da mari ya ce, ka cire, matata ce, idan ka matsa wallahi ka san ni tsaf zan batar da kai. Numfashi Muhsin ya ja, zafin zuciyar Jafar da kafiyarsa a bar rubutawa ne a World News, idan bai tursasa zuciyarsa mantawa da Rafi'a ba, to tsaf zai iya aikata abin da ya niyya, naci ne da shi kamar kuturu. Miƙewa ya ce, Allah ya bada sa'a, amma kai kanka ka san abin da ba zai yiwu ba ka ɗauko. Jafar ka san halin mata da kishi kuwa, da za ka ji shawarata sai na ce ka cire ka haƙura, mace tana da sauƙin samu, alaƙa kuwa wuyar ƙullawa gare ta. Bai ko saurare shi ba ya miƙe ya shige toilet ya biya buƙatarsa ya fito yana goge jikinsa. Muhsin bai yi fushi ba ya ce, ɗazu Rafi'atu ta kira ni take tambaya ta, me shirinmu game da event? Su dai guda biyu za su yi besties days sannan za su yi nikah day. So mu ko me namu shirin? Murmushi ya ce, ka ce na ce duk abin da ta tsara shi za a wanzar. Haka Muhsin ya kira ta yana jin su ya sanar da ita, ta amsa da cewa ka ce masa muna godiya. Daga haka ta kashe wayarta suka kalli juna suka yi ajiyar zuciya a tare. Kusan komai na bikin tsarinta ne an kashe kuɗi sosai, duk wani saƙo ta gurin Muhsin yake zuwa. Allah ya sardanta saɓani tsakanin Rafi'a da Jafar. Duk zuwan da zai yi ba ta nan, wannan dalilin ya sa ba su san juna ba. Sai ranar dina, ranar ne ganinsu da juna na farko, amma shi ya daɗe yana jinta a ransa, da mafarkin cikar burinsa a kanta. Wannan dalilin ya sa bai sa wasa ba a lamarinsa, yake bin duk wata hanya da ya san burin nasa zai yi sauƙin samuwa. Kamar dai yau tun da ya tashi da safe ya shirya ya fice daga gidan kai tsaye gidan su Rafi'a ya nufa, saboda ya ji labarin dawowarta a gurin Ni'ima da suna waya jiya da daddare. Gaisawa suka yi da mai gadi ya ce ya shiga ya yi masa sallama da Rafi'a. Fitowarta daga wanka kenan tana shafa mai. Anti Murja ta shigo ta ce, ki gama ki zo, kina da bako a waje. Kallanta ta ce, waye anti? Iska ta shaƙa ta ce, ban sani ba, Mado ne ya zo ya ce min kina da baƙo, ki sauri ki je don ya ɗan jima. Ji ta yi kamar ta je ba za ta ba, sai dai ta daure ta tashi ta sanya kayanta, ta fesa turare ta ɗauki mayafinta, kasancewar dama shirin fita take yi. Ta fito gaba ɗaya, tun daga nesa ta ji gabanta na faɗuwa. Babu wata alama da take nuna mata waye ne, numbers na motocinsa JMW ne, so wannan nambar Bauchi ce. BZ 124 Azare, shi yasa bata kawo shi ba. Ta matsi motar sai dai tana duba fuskarta a wayarta, tsayawa ta yi a jikin motar ta buɗe jakarta, ta jefa wayar daidai lokacin da ya zuge gilas ɗin motar. Ya leko ta ɗago suka haɗa ido, gabanta ya ba da wani ras, ta ja da baya da sauri tare da cewa a'udhu billahi. Zuba mata idanu yana mamakin halinta, wato shedan ta mayar da shi kenan. Neman tsari take yi da shi, wani abu ya haɗiye mai ɗaci ya fito a motar, ya tsaya a gabanta, ƙanshinsu ya cakudu, ya ƙara matsarta sosai, yanda motsin kirki ba za ta iya ba. Ya ce, amana ta, rana gurin, na san kin san farin mutum baya jura rana, a taimake ni ki shiga mota mu tattauna. Sauri nake, mai martaba yake nema na ji ba zan iya zuwa ba, sai na zo na ganki mun sake tattaunawa. Hannunsa ya kai zai riko nata, ta janye, ya yi murmushi ya ce, mutum da abinsa ake hana sa, anyway mu je, ina zuwa da sassafen nan. Taɓa baki ta juya za ta bar gurin, ya yi saurin riƙe ta,
ya finciko ta ta faɗa jikinsa, ya ja numfashi mai ƙarfi yana bin wuyanta da hancinsa yana sunsuna. Ya ɗora lips ɗinsa saman wuyan nata, ya sumbata tare da sauke mata hucin numfashinsa mai ɗumi da ɗumama yanayi. Nan da nan ta ji yanayinta na sauyawa, a hankali ta yi ƙasa da kanta. Ya janye tare da buɗe motar, ya ja hannunta, ya sa ta, ya kulle, ya zagaya, ya shiga. Ya yi mata ki, ya yi rubas, ya fice daga gidan. Tunda suka fito kanta yake ƙasa, ta kasa ko ɗago ido ta kalle shi. Ya yi murmushi, yana son mace mai kunya. Wai wannan ɗan abin take sun koyarwa da kai? To ranar da bis ta ɗauri sun kuma bai sanya za su yi ba. Rage tafiyar ya juyo ya dube ta ya ce, ina za mu yi my bride? Ɗagowa ta kalle shi, kawai sai ya ga ashe kuka take. Ya saurin tsayawa ya ce, kuma menene ɗin? Sake ƙasa ta yi da kanta, ya kashe motar, ya matso jikinta, ta janye, ya zauna a inda yake. Ya ce, menene laifina yanzu, Rafi'a? Kukanta ta sakarwa sauti ta ce, kana son hana ni farin ciki a rayuwata. Jafar, ba dan ni ba, ka kyale ni, wallahi cikin tekun masifa kake son jefa ni. Ba na son kana shiga lamarina. Idan maganin ban yi aure ba ne yasa kake shige min, ka kyale ni. Wallahi cikin satin nan zan fitar da miji ko da ba na son sa. In dai za ka bar ni don Allah Jafar, zuciyata ƙarama ce, shi yasa ba na cunkusa mata damuwa. Zan iya janyo mata ciwon da zai zama ajalina. Hannunsa ya ɗora a bakinta ya ce, yanzu ma wa ya ce ki sa damuwa? Ba ki da wata damuwa, ni na ji kuma ni na gani. Ni zan yi maganin kowace matsala, Rafi'a. Na rantse da sarkin da yake nufina da buɗe bakina. Ina furici, idan kika ƙara roƙona akan na ƙyale ki, zan yi miki abin da baki taɓa tunani ba. Aure ne na ji na gani kuma sai na aure ki. Duk wanda zai magana ya shekara bai yi ba. Yanzu haka jira na ake na je na ba da kuɗin aurenki. A yau za a zo gidanku a kawo. Ke idan kika takura ma wata gudan sai na fasa baki. Anna ce a yau za a ɗaura min aure da ki, mu ga ƙarshen tsiya. Haba don Allah, ya kike so na yi ne, da wanne zan je? Kowa na gidanmu ya daina sauraro na, ya daina kula ni saboda ki. Ba don mai martaba mai fahimta ba ne, Allah ya ɗora ni akan Hajiya inda ta shige min gaba. Da yanzu ban san halin da nake ciki ba. Hajiya ta ko gaisuwa ta ba ta amsawa, ita da 'yan uwana saboda ke. Duk na ji na ɗauka, sai ke ce za ki kasa jurewa, wanda ina da tabbacin ba za ki samu matsala da iyayenki ba, domin na san su ɗin dattijai ne, za su karɓi ƙaddara a yanda ta zo musu. Please na roƙe ki daina ɗaga min hankali. Wallahi tallahi kina so na, tsoro ne ya hana ki ganewa. Ƙarya ne hadisin mutane da suke cewa ana barin halal dan kunya. Babu wata halal da kunya ta isa danne ta, sai dai idan ka so wahalar da kanka. Numfashi ya ja, ya sake dubanta da idanunsa da suka canza kala, ya ce, Rafi'a, ni ba yaro ba ne, na san kaina, ba zan taɓa yarda na cutar da zuciyata saboda wata ba, watan ma wacce zuciyata ta kasa karɓarta, sannan ta kasa bani kulawar da nake bukata. Ke ma ina so ki buɗe tunaninki, ki yarda da zaɓin Ubangiji gare ki. Wai ina raba dare kike kina roƙon Allah ya yi miki zaɓi na alkhairi. To me yasa alkhairin ya zo kike ƙoƙarin sanya hannu ki yi fatali da shi? Haba, me haka don Allah? Wace irin yarinta ke damunki ne? Ya ƙarashe maganar da ƙaraji, abin da ya sanya jikinta ɗaukar rawa, ta toshe kunnenta. Idanunta na ci gaba da tsiyaya, ta buɗe ɗan ƙaramin bakinta ta ce, kai ba alkhairi ba ne a gare ni, wallahi ba za ka taɓa zama alkhairi ba. Ba na son ka Jafar, ba na son ka, ba zan taɓa son ka. Binciko ta yayi da ƙarfi, ya sanya hannunsa ya yi baya da kujerar, ya tura ta, ta kifa rigingine, tana kokawar tashi, ya bi ta ya danne, idanunsa a rintse, ita ma ta rintse nata. Jikinta yana rawa, ta sake sakin kuka mai sauti, ya yi saurin haɗe bakinsu guri ɗaya. Suka rinka kokawa, tana son ƙwatar kanta ta kasa. Sake kwanciya ya a jikinta, ya riƙe hannunta, ya ci gaba da shan bakinta. Wasu hawaye masu zafi suka silalo daga idansa, suka zuba a kan nata. Ya buɗe idansa a hankali, yana kallon yadda hawaye ke ambaliya idanuwanta. Ci gaba ya da shan bakinta da wani salo mai fitar da hayyaci, da ƙyar ta tattara ƙarfinta ta ture shi. Shi ma saboda mutuwar da jikinsa ya yi ne, yasa ta samu wannan damar, ta tashi da sauri, yana sauke numfashi, yana ƙoƙarin saita kansa ya ce,
kada ki ƙara ce min ba kya suna Rafi'a. Ina ganin mutuncinki, kada ki zubar da shi da kalamanki. Ni ƙaunarki nake kuma aurenki zan yi, ba iskanci zan yi da ke ba. Ki koyi tauna kalamanki a kaina. Idan kika horar da zuciyata da rashin adalci da tausayi, za ki fi kowa wahala, domin ke ce a cikinta, saboda haka duk haukan da ta ɗebo sai kin fi kowa haɗiya, so ki ringa tauna lafazinki a kaina. Bai bari ta yi magana ba, ya ja motar da sauri, har yanzu jikinsa a mace yake. Ya sake juyowa ya ce, ba na tambaya sau biyu, kuma ba na ba da umarni sau biyu. Ki faɗa min inda zaki, idan ba haka ba zan tafi da ke gidanmu. Duk sanda kika shirya magana kyayi. A gajarce cikin gunjin kuka ta faɗa masa inda zata, ya yi murmushi, ya juya akalar motar, ya tsaya a wani mall ya yi mata shopping. Ya dawo ya ja suka tafi, da ƙyar take bashi direction na inda zata, har suka je. Ƙofar gidan ya yi hon, aka buɗe, suka shiga. Ya ce, ina ne nan ɗin? Kin bashi amsa ta yi, ya daka mata tsawa ya ce, magana nake miki, ina ne nan? Cikin kiɗimewa ta ce, gidan Anti Razika. Ajiyar zuciya ya buɗe mata ya ce, je ki kuma ki jira ni, zan dawo komai dare na ɗauke ki. Wallahi kika yi gangancin tafiya, za ki sha mamaki. Ficewa ta da sauri har tana neman kifawa. Ya bi ta da ido, yana fitar da wata iska mai zafi. Shi ma ya fito. Mai gadin ya kira ya tambaye shi ko mai gidan yana nan, ya amsa masa da yau yana hutu. Ajiyar zuciya ya ce, ka yi min sallama da shi. Da sauri mai gadin ya nufi cikin gidan, domin ya san waye Jafar Wakil. A falo ya tarar da sa Anti Razika, tana rarrashinta, tana tambayar ta abin da ya faru. Dubansa suka yi, ya ce, Abu Aulat ake kira a waje. Fitowarsa kenan suka fita tare, da mamaki suka runguma juna da Dr. Nasir. Ya ce, Prince JM, yau a gidana, amma dai ba zuwa na bane wannan, don na san baka san gidana ba. Rabona da kai tun a Victoria Island, 3 years kenan. Hularsa ya cire ya ce, wallahi amaryata na kawo gidanka, shine na ce a kira ka. Na san gidanka mana, ban dai san matarka ba, ashe yayar mu ce. Mamaki ne ya cika Dr. Nasir. Ya ce, wa kenan? Hararar sai ya ce, wace baƙuwarku yau? Sai ta nutsuwar sai ya ce, Pretty na gani a falo tana kuka. Dama tare kuke? Murmushi ya ce, ita ce amaryata, wallahi yarinyar tana wahalar da ni sosai. Na rasa ta ina zan bullo mata ta fahimce ni. Sake duban sai ya ce, amaryarka ko budurwarka? Dagowa ya ce, duk ɗaya, itan budurwata ce kuma amaryata. Saura kwanaki 29, idan ka cire yau saura kwana 28, idan banda gobe saura kwana 27. Su ba laifi bane don na kira ta matata, fata ne da Allah zai cika shi. To masu sauraro, zan dakata anan, sai mu haɗa shiri na gaba domin jin ci gaban yadda za ta kaya. Na gode.